ba mu baku shi ma bara kyauta zan baku amma duk mai kaunar annabi Muhammadu shi na bai wannan mai san annabi shi na baiwa in ka tashi ka gane sai karanta babban adadin duk girman bukata dan Allah sata a gaba ya hayyu alhayyu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim ya hayyu alhayyu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim ya hayyu alhayyu sai kayi 700,000 da 70,000 da 7,000 da 700 da kwaya 70 da kwaya 7 sai ka gama da wannan duk wata bukata kowace iri ce in dai Allah yana da biyan bukatar to ga yawas ka san ko ba mai biyan bukata sai Allah ya qayyimu alqayyimu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim ya qayyimu alqayyimu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim kai 700,000 da 70,000 da 700 da 700 da 70 da kwaya 7 su ne adadin kaɗa su ake yi ka tura Allah duk abin da za ka roƙi Allah Allah zai biya ma ya biya ma a duniya ya biya ma a lahira kuma ka sani in kai wannan sunayen abu 7 zai same ka wallahi na farko sai ka cika da imani na biyu talauci zai rabu da kai na uku ba kai ba bakin ciki da bacin rai an gane na 4 za kwanta kabari lafiya na 5 za a yi ma hisabi cikin sauki na 6 za ka tsallake siradi kamar kibta ido na 7 za ka shiga aljanna da rahama Allah ba dace ba